ji fuskan su nan gabaki daya sanda suka nace suka mun bakwai. Sanda suka nace suka mun bakwai. To yanzu ku shiga kowa ya koma gidan ubansa, na gaji da halinku. Ku shiga an za ku duru kamar akuyoyi ne a bayan ma dura ku. Ni kun gama mu takura mun kuka yi. Ku tafi. Ina aka taba ma bazaura bakwai in ba bala'i da masifa irin naku na 'ya'yan zamani ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Shiga dukan ku. Mu biyar ne. Ko hudu ku shiga Bayan mana, ya biyu za su shiga. Baby ka bar su shiga ta koya su tafi. Wallahi wannan ba za su yi zama ba. Za su bugu da glass. Zai dauke su. Ummi. Ke ce me? Anti Aisha, ya zaki ki zauna a gaba ne? Rige muka da ita ta hau gaba. Gaskiya an zalunce kanwata a wannan tafiyan. Yawa ta rike yarinya, gaskiya karban yarinya guda daya. Ki karban yarinya guda daya, Allah ya tsare. Dan Allah ina ba ku shawara, idan ba a kaina ba kar ku kare abin da kuka yi saboda haramu ne. Wallahi. Haramu ne abin da kuka yi. Haramu ne. Umba. A wamri gana hame, kujara hame. Yawwa. Mijina? To ai baya laifi a gabana. Duk abin da zai faɗa oho ne. Kar ku kare haka idan ba ma wani haramu ne yin bakwai. Allah ya kiyaye. Ka kula min da ita don Allah. Insha Allah.